Idan karayar arziki ta zo, baya jin tsayawa, baya da wani magani yadda ka san wutar daji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo ko kuma wannan jawabi real life labari ne wanda ya faru da ni. Duk lokacin da kake cikin samu ko kake cikin wadata ko kake cikin nema, to lallai ka riƙe abin da kake da shi da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kar ka kuskura duk abin da zai maka wasa da jarinka, duk wani abu da zai fidda maka naira ɗaya cikin jarinka, to ka kiyaye shi idan ba abu bane wanda zai kawo maka alkhairi a ciki. Saboda shi idan karayar arziki ya zo baya jin full stop, baya tsayawa. Duk abin da ka taɓa a lokacin da karayar arziki ya taho, gaba ɗaya kawai gani za ka yi yana rushewa. Duk abin da ka saya don ka ci riba gani za ka yi asara kake yi. Duk abin da aka gayyace ka a ciki za ka ga an samu matsala. Duk abin da kake ƙoƙarin gabatarwa za ka ga shi ma ana samun matsala. To wani abu yakan jawo wa mutane asara ƙwarai da gaske. Wani abu yakan sa wasu su rasa rayukansu. Wani abu yakan sa wasu su rasa rayuwarsu. Wani abu yakan sa wasu su rasa lafiyarsu. Wannan yakan sa wasu su rasa hankalinsu. Wani abu yakan sa wasu su rasa duk abin da suka mallaka a duniya baki ɗaya. Su rasa kuɗaɗe, su rasa motoci, su rasa gidaje. To amma ya ku masu sauraro na, idan haka ta faru da mutum, Allah ya tsirar da kai da lafiyarka, menene shawara? Menene za ka ɗauka? Wani mataki ya kamata ka ɗauka a gaba domin kiyaye faruwar irin wannan abu? Babban mataki dai shine ka kiyaye da addu'a. Ka ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a. Ita ce kawai za ta kawo maka mafita. Ya Ubangiji, duk wanda ya jarabtu da irin wannan hali da aka shiga ciki, ya Allah ka yaye masa shi. Wanda kuma bai jarabtu ba, Allah ka ƙara kare shi. Saboda haka al'umma mu ƙara kiyayewa, mu ci gaba da addu'a. Sannan mu san wasu irin mutane muke mu'amala da su. Duk wanda ka ga zai kawo maka wasa a cikin harkar dukiyarka, ka taka mai birki cikin gaggawa tun kafin ka shiga irin jarabawar da bawan Allah nan ya shiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.